soyayya halitta ce cikin rai take huda, amma inda har ka fayo dace. Waɗansu sun ce ruwan zuma, waɗansu ko su ce ruwan guba ce. Idan gashi na tanda tastinta sai na jiyo ruwan maɗaci. Idan ban yi sa'a ba, ban yi zaton wai haka ne ba. Da a ce na san haka ne, ba za na sanya ki a raina ba. Gashi na faɗa tarkon so wanda ban san mafita ba. Sannan gashi bani da dama na neman taimako ba. Na so ki ne a raina ba da shirme ba. Soyayya ta gaskiya na shaida ba da wasa ba. Matsala a ce ta same ki ni ba zan so ba, amma gashi kin mini nisa. Soyayya kaman jini ce, in ka so aka so ka dace, in ka so aka ƙi ka zauce. Ni zan je neman mai sona wadda za ta faranta raina, sannan ta share dukan hawaye na. A duniya na san ba za rasa ba. Har abada ba zan manta da ke ba, domin ke ce kika sanya ni auko ba. Zafi na garwashi bai kai dafi na so ba. Na haƙura da ke sannan zan manta da ke. Allah sarki shi ke biyan bukata, kafin na faɗa ya san dukan manufata. Shi ne zai ban ai share mun hawaye na.